babu kasuwa wallahi yau gaba ɗaya ba na jin daɗi in babu kasuwa malam. Hello? Astagfirullah. Hello, Ja'e. Hello? Wai gaba ta shiga. Mala ana bugu di ba min waya gance ka san wayoyi. Mina na hake to ne wallahi ina so in kira Beto wallahi daga Adamawa. Wallahi na ta kira ne ba ta shiga. To kai ya za a yi maka ta shiga ko? Di ba gani an ce min wai kware ta wallahi. Shekaran jiya ban da jiya ne sayo ta 30,000 ne sayo ta. Ka gane ta nan 30,000 ne sayo ta. Hauka gare ku hilla ni an ce muku wawaye hoki sai ku ga lahi mutane. Ai ba har ka wota ba. Yanzu kai wa ga uban waye giya ma tana kira Adamawa. Mi ba ta kira Adamawa? Ai waka ce wallahi waka ce mi an kai ko mutun na cikin kasa tana kira na shiga. Babu wata ko kana saman kasa kai ka ga waya. Ba ni number tai. Ka gane ta nan. 0 kaka 0 na. Wallahi ni ban sani. Kai ga ta nan kana gani kai ba kai boko ba alan. Gashi. Hello? Ja'e? Hello Ja'e? Ina. Wallahi shi na. To dan shi na. Ina jin muryar shi ne ce shi na. Wallahi shi na. Waya mu ka kara min kuɗi in kana buƙatar waya. Alan kana gani wagga waya ko hade wagga ba ta yi. To biya yi wani girmanta. Wallahi ko hade. Yawa hannun girmanta girman banza ba ta kiran nan wanka. Mu gani to rike mu gani. Karo min 30,000 don nawa ka sa wagga waya? 65 amma ka kawo 30 wanda ka wallahi wallahi tana kira. Naji maka ba ni 30 nan. To wallahi ni ban nan 10,000 garan wallahi. Wallahi mala ana bugu ban da kuɗi. Kawo ya an ce an taimaka mu kuma zuwa wallahi ka kyauta min wallahi. Kawo kuɗi. Bari in gani. Kawo mu gani da Allah. Bari in gani. Suna nan gare ku. Bari in Ka gani. sai da karsana ka sai da bijimi. Wallahi. Cin banza. Wallahi handi kan bi ne. Ku abin ga. Handi kan bi ne. Kai san min kuɗi confidence. Ka san kai sai uzuri karan mashin din bari hina sulu. Mun ci kasuwa. Kawo da Allah. Kuna kuɗi da kuɗi mala ka bar ni ko da 500. Kabi da kuɗi mala an. Na iskan banza da wai ka dona. Ka gani wa goya 60 so ta mana mi wallahi ina da kuɗi wurin ka ce bai dena ni 10,000 garan. Wallahi ina da kuɗi. Na san ka